rasa kima daraja mafi yawan ciki babu da gaskiya. Arewa mun shiga ɗimuwa ba ma lissafin rayuwa, don kuma mun rasa kima daraja mafi yawan ciki ba mu da gaskiya. Yan arewa mun shiga ɗimuwa don kuma mun rasa kima daraja mafi yawan ciki ba mu da gaskiya. Wayoni ya Allah Rabbana taimake ni da sauran yan uwa, babu zumunci ba amana abin yana da karuwa, rashin haƙuri yayi mana daurin gwarmai ba mu da afuwa. Kowa ka taɓa bayan da tausayi baya jin kan ɗan uwa, rayuwa muke ta makarya da ba kara zuba ba mu da nutsuwa. Kowane fanni in ka duba sai ka fasa kururuwa. Arewa mun shiga ɗimuwa ba ma lissafin rayuwa, don kuma rasa kima daraja mafi yawan ciki ba mu da gaskiya. Ga mutum kamar mai hankali ya yi shiga ta kamala iya gani, da za ku kulla mu'amala sai ya sa maka hawan jini. Biyar da mutane sun ka koma alfasha ba wani tsantsani, ba mata daɗa ba maza ba yara manya na gani. Handama ta gama ratsa kowa ba ma tsoron zuba da jini, na rasa gane inda mun ka dosa ko zan san mai muni bituwa. Arewa mun shiga ɗimuwa ba ma lissafin rayuwa, don kuma mun rasa kima daraja mafi yawan ciki ba mu da gaskiya. Kullum kiran jama'a ke kan su gyara ɗabi'un da suke, ga malaman dokan aƙidu iya ƙarfin su kira suke. 'Yan jaridu rediyo da TV faɗakarwar suke, ga marubuta ko da yaushe akan wannan aikin suke. Mu ma mawaka har da mu kiran jama'a kullum muke, amma kamar babu kwakwalwa akan al'umma 'yan uwa. Yan arewa mun shiga ɗimuwa don kuma rasa kima daraja mafi yawan ciki ba mu da gaskiya. Yau arewa babu da daraja, percentage ɗin ya kai makura. Iyakar junar mu muke tsakanin mu sai dai hantara, ginin da uwayenmu sun ka dora mun masaito karkara. Mu tashi mu gyara al'umma mu daina zato ko ɗan jira, mu ɗin dai mu ne za mu gyara mu farka mu daina yaudara. Ba wanda zai zo daga sama domin gyara mana rayuwa. Arewa mun shiga ɗimuwa ba ma lissafin rayuwa, don kuma rasa kima daraja mafi yawan ciki ba mu da gaskiya. In ka ji a ranka bai kyautu ba ya saba daure karkayi, karkabewa zuciya wai hakanan kowa ma yayi. In kai haka ka zama kai da dabba irin ku guda ba ra'ayi.
idan kai wancan ma yayi gobe ƙara yawa duka za a yi sa a ranka ko da kai kaɗai ne duk wata ɓarna karkai zai zama mataki na farko na gyaran sauran yan uwa. Arewa mun shiga dimuwa ba ma lissafin rayuwa don kuma rasa kima daraja mafi yawan ciki ba mu da yaran ala ɗan buran amaryare mace muku magiya mu a gaje ne mu mai da kimar arewa cikin Najeriya tunda babu gida kamar ta kare mu biye san zuciya mu ciro kanmu da kanmu ɗimuwar nan tun kanmu ganmu a hawiya wallahi sai mun sa a ranmu kafin samun yan rakiya addu'a ba za ta ishe mu ba sai jikinmu da rai yayi motsuwa. Yan arewa mun shiga ɗimuwa don kuma rasa kima a daraja mafi yawanci su ba mu da gaskiya. FWI News.